wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin Bukhari da Muslim yana zaune a wani lambu sai sa wani ya masa gadin lambun sai ce kakka bari kowa ya shiga sai wanda ni na bawa izini. A tsakiyar lambun akwai rijiya sai zauna a bakin rijiyar sai zura kafafunsa suna lilo a cikin rijiyar shi kaɗansa. To sai aka yi sallama sai aka zo aka ce masa ana sallama, wane ne? Aka ce Abubakar ne. Sai ce idan lahu wa bashirhu bil janna, ba shi izini ka ce ya shigo, kafin ya shigo ka ce masa ina masa albishir cewa shi dan aljanna ne. Abubakar ya shigo sai zauna a hannun daman annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda annabi ya zauna shi ma sai ya zura kafafunsa a cikin rijiya. Sai aka yi sallama, saboda waɗannan mutum biyun in dai ba su ga annabi za su dan leƙa an jima to za su neme shi, shi kuma ya taho ba tare da ya gaya musu ba. Su kuma idan suna neman sa sun san yadda za su yi su same shi. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya a wani wuri, idan kana bin kamshinsa za ka yi ta bi duk inda kamshin yake har ya kai ka inda yake. Haka suka biyo sai ya zo sai ga Umar sai ce idan lahu wa bashirhu bil janna, ba shi izini ya shigo kuma ka masa albishir da aljanna. Sai ya shigo shi kuma sai zauna a hannun hagu, shi ma sai ya zira kafafunsa a cikin rijiya. Can sai ga sallama, aka ce waye ne? Sai ce Uthman ne. Sai ce idan lahu wa bashirhu bil jannati ala balwa tusibuhu, ka masa albishir da aljanna bayan ka ce ya shigo, amma ka ce masa akwai jarabawa da za ta same shi kafin ya je aljanna. Sai ya shigo sai ya ce Allahul musta'an, Allah shine abun dogaro da neman taimako. Sai zauna a gabansu shi kuma sai ya zura kafafunsa a cikin aljanna, a cikin rijiyar. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda ka gan mu a jeren na haka za a tada mu a ranar kiyama, saboda yadda ni nake da waɗannan guda biyun a kewaye da ni haka kabarinsu yake. Sai kuma kabarin Uthman shi kuma yana cikin baki, kaga kamar yadda suke waɗannan uku a nan sai ga wannan yana kallon su, ya ce haka za mu tashi a ranar kiyama. To shine annabi sai ya raɗa masa magana a kunne, sai aga yana haka. To annabi ne yake gaya masa cewa kashe ka za a yi, ranar da za a kashe ka yi haƙuri, kar ka yi faɗa kuma kar ka sa a zubar da jini, za ka same ni ina jiran ka. To shi ya san wannan alkawarin, shi yasa bai gaya wa kowa ba. Sai kawai a gan shi ya zauna ya yi shiru yana faɗar waccan kalmar tasa Allahul musta'an. Aka zo aka sassare shi har ya yi shahada, don aka huwa fil janna. Sai kuma Ali ibn Abi Talib, kanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma abun kaunarsa, wanda saboda kaunar da annabi sallallahu alaihi wasallama yake masa ya bashi yarsa wadda ita ce wadda ya fi so. Yace Fatimatu bad'atun minni, Fatima tsoka ce daga jikina, yaribu ha ma rabani, duk abin da zai dame yaribu ni ma rabaha, duk abin da zai dame ta ni ma yana damuna. Sai dauke ta ya bashi. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni da kai ba za ka so a ce ka zama kamar yadda annabi Haruna ya zama wa annabi Musa khalifa ba. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama aka zo tafiya yakin Tabuka, sai annabi ya ce kai za ka zauna a gida ba za ka je ba. Ya ce haba ya Rasulullah, ni din yau ana yaki ina gida. To shine annabi ya ga masa magana da zai ji daɗi. Sai ce a matar da an ta kuna minni bi manzilati Haruna min Musa, kai ba za ka ji kwaɗayin yanda annabi Musa da ya zo tafiya ya ce ma Haruna ukhlifni fi qaumi, ka zauna kai ka zama mun khalifa, to ni ma ka zama mun khalifa. Sai ya yarda, sai zauna ya jira. Kuma shine wanda da ana yakin Khaibar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine wanda Allah da manzansa suke son sa, shi ma yake son Allah da manzansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gobe zan ba da tutar da ita za a ci yaƙi, amma zan bayar da ita ne ga wanda yake son Allah, Allah ma yake son sa. Sai kowa yana son wannan, amma bai faɗi suna ba. Da aka tashi da safe kowa aka cika. Umar ya ce hannun down yayi yana dan matsowa ko annabi zai nuna shi, saboda babbar magana ce kowa yana so. Shi kuma Ali lokacin baya nan, idonsa yana ciwo, ya zauna a gida, ya zauna a ɓoye a rumfar, tunda ba zai iya fitowa ba, don haka ba zai iya yaƙi ba. Sai kawai annabi ya duba sai ce aina Ali, ina Aliyu? Aka ce huwa yashtaki ainihi, yana ce yana ciwon ido. Sai annabi ya ce a kira shi.
yana zuwa sai ce kai ne yau zan baka tutan nan kuma kai zaka jagoranci wannan yaki yaftahu Allahu ala yadayka da kai za a ci nasarar wannan yakin sai ce to ai rasulullahi ido na yana ciwo sai ce matso yana zuwa sai manzon Allah ya shafa yawunsa ya taba idon ya shafa ya taba idon nan ya warke bai sake ciwon ido ba har ya bar duniya sai ba shi tuta kuma da shi aka ci nasara. To wannan kaga ya nuna maka darajar waɗannan khalifofi guda uku. Haka kuma sauran sahabbai duk ka dinka ji kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi mutum wanda baya cikin ma waɗannan ya ce da shi jiya na ji takon takalminka kana tafiya a cikin aljanna na leƙa sai na ga ashe kai ne. Haka ya gaya wa Bilal. Ana zaune a wuri ɗaya wani wanda ba a san shi ba da kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin al'umma ta akwai mutum 70,000 da Allah ya zaɓa waɗanda za su shiga aljanna ko hisabi ba za a musu ba. Sai wani kawai ya miƙe sunansa Ukasha ibnu Mihsan, baka taɓa jin sunansa ba ala sai anan. Sai ce ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, ka roƙa mun Allah ya sa ni cikin su. Yace anta minhum, kai kana cikin su ka samu. Wani ma yace ni ma yace a'a Ukasha ya riga ka. A samu mutum daga cikinsu wanda mala'iku suke masa musafaha, a samu mutum daga cikinsu wanda ranar da ya mutu sai da al'arshin Allah ya yi vibration, shi ne Sa'ad ibn Mu'adh ya ce ihtazza al'arshu limauti Sa'ad ibn Mu'adh. Sa'ad ibn Mu'adh ya ce da ya mutu sai da al'arshin Allah ya jijjiga. Duk cikin sahabbai ne. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da zai nuna maka darajar sahabbai da ta sa mu ahlus sunna muke girmama su girmamawa da tafi yadda muke girmama kowa, kuma girmama wadda babu guluwi a cikinta. Duk abin da na faɗa